Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم Wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar amma ba'du yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yau muna biyu ga watan ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da hekara 1444 wanda yazo daidai da nawa ne ga watan arna 24 ga watan su can watan uku a wannan watan uku shekara ta 2023 dan ci gaba da darasinmu na tafsirin alqur'ani mai girma da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a na miyati wanda asalin sunan masallacin shi ne Alhaji Abubakar Yaya Arabi Masjid amma an fi sanin sa da masallacin miyati saboda asalin sunan gurin ada anan kan ainihin wato titin mai tama Yusuf Sule anan anguwar Bolari anan cikin fadar jahar Gombe kamar yadda muka saba duk lokacin da muka zo tafsiri ko kuma muka zo tarjuma a muka yi dan bayanai da farko dangane da tsare-tsaren yadda wannan tarjuma ko wannan tafsiri zai gudana kuma yanzu ma za mu wannan bayani sannan mu gabatar da wata nasiha insha Allah ta'ala gare mu baki daya Abu na farko wannan tafsiri dai kamar yanda aka saba ana gabatar da shi daga karfe 4:30 zuwa karfe 5:30 na yamman din rana idan gari ya waye da izinin Allah sannan mukan yi kokari wajen tafsirin mu gudanar da tafsiri kamar haka na farko shine tafsirul qur'ani bil qur'ani fassara qur'ani da qur'ani in an jawo aya ni iyakacin yin mu gurgurdan abin da Allah ya sanar da mu wajen gayyato wasu ayoyi domin su taimaka mana wajen bayyana ma'anar abin da al-ramma ya jawo a cikin surar da ake tafsiri wanda wannan malamin tafsiri suka ce ita ce wato tafsiri da yafi kowanne daraja da kima da martaba a gurin malamai shine a fassara aya da aya To sannan mukan yi kokari insha Allah ta'ala wajen yin tafsirul Qur'ani bis sunnatil mutahhara as-sahiha al-maqbula indal ulama fassara al-Qur'ani ta hanyar amfani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu tsarki kuma ingantattu ba rubabbu ko kuma da'ifan hadisai ba ko munkare ko maudu'ai ba zamu yi kokari wajen mu ga cewa mun ainihin wato gayyato hadisan da suka inganta wajen fassara abin da zamu fassara
wannan shine tsarin da muka saba tafiya akai shekara da shekaru kuma in Allah ya yarda akan sa zamu ci gaba da tafiya. Abu na uku shine fassara alqur'ani bi aqwali sahabati wat tabi'ina da maganganun sahabbai da tabi'ai. Mutai Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar wannan aya kaza, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'anar wannan aya kaza, Abdullahi dan Umar an rawaito daga gurin sa ya fassara kaza, da shawaran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka san su sanannu ne a bangaren Alqur'ani, sun san Alqur'ani tare da fassarar sa da tafsirin sa. Zamu ci gaba da karbuwa daga gurin su domin ainihin wato fassara waɗannan ayoyi masu albarka. To sannan fassara Alqur'ani har ilau da maganganun tabi'ai waɗanda suka biyo bayan sahabbai su al-Imam al-Hasan al-Basri. Kaje an ce qala al-Hasan, ya galibi in kaje an ce qala al-Hasan akai shiru, to ana nufin al-Imam al-Hasan al-Basri wanda yayi rayuwa da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da sauran manya-manyan malamai waɗanda suke tabi'ai. To sannan mu biyo baya da tabi'ut tabi'ina waɗanda suka biyo bayan tabi'ai, su ma za mu yi kokari domin sun ci kasuwar ilimi su ma, wanda maganganunsu suna da tasiri kwarai da gaske. A wasu lokuta ma sukan iya fassara Alqur'ani ko su gano wata hikima ko fassarar da hatta sahabbai ba su iya gano ta ba. Akan samu haka daga gurin tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina da dai shauransu. Da haka fassarorinsu karɓaɓɓu ne a gurin malamai, musamman wanda aka samu isnadinsu ya inganta zuwa gare su. Domin akwai za ka ga wata fassarar isnadi bai ainihin wato inganta ba, cewa malam wane ya fassara da kaza, amma idan ka bibiya sai ka ga cewa ba bata inganta ba. Za mu ci gaba da karɓowa daga gurinsu, irinsu Ikrimatu, irinsu malam Katada, irinsu malam Bahaku da dai shauransu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karɓo fassarori daga gurin waɗannan manya-manyan malamai, manya-manyan jigajigai cikin wannan harka ta Alqur'ani da kuma ma'anarsa. To sannan akwai tafsirin Alqur'an bi aqwali ko kuma bi ra'ayi ko bi lughatil arabiyya da farko tukunna. Wato fassara Alqur'ani da tsantsar yaren Larabci kawai, kada ka dogara da wata magana in ba tsantsar Larabcinka ba. Gaskiya za mu yi kokarin kaucewa wannan, saboda malamai sun ce gaskiya in dai mutum ya dogara da ainihin wato fassara Alqur'ani da iya Larabcin ayar ba tare da ya ji yaya magabata suka fassara ba, to gaskiya za a same shi da mafi yawancin kusakurai a cikin fassarar shi. Ba za a ce ba zai fassara daidai ba, musamman in har ya iya Larabcin kuma ya san gidajensa da abubuwansa. Amma magana mafi inganci, ko da ya iya Larabcin sosai, to da wahala in dai ya kauce wa fassarar sahabbai, fassarar tabi'ai, fassarar tabi'ut tabi'in, da wahala ba a same shi da kusakure ba. Don haka sai idan bukata ta kama wajen mu nemo ma'anar aya da Larabci, to sai mu yi kokari mu ji me malaman Larabci suka fassara irin waɗannan ma'anonin ko irin waɗannan ayoyin ko irin waɗannan kalmomin. To za mu yi kokari wajen wannan insha Allahu ta'ala. Akwai tafsirul Qur'ani bil ra'ayi, wanda shi ne kusan na ƙarshe, ta fassara Qur'ani da ra'ayi kawai yadda ka ji aya ta ma, kawai ka fassara ta yadda kai kake bukata, ko yadda kai kake so, ko yadda kake so jama'a su fahimce ta, ba tare da dogara da wata aya ko wani hadisi ko wani magana ta manyan malamai ba. A iya ra'ayinka, wannan shi ma malamai sun bashi daraja ta cewa wannan kuskure ne gaskiya, ba a cika dacewa ba a fassara Alqur'ani da ra'ayi. Ina fata an gane. So don haka za mu yi kokari wajen kaucewa fassarawa da ra'ayinmu ko abinda muka ji ya kwanta mana a rai, ba tare da ainihin wato bibiyar magabata akan ya suke fassarawa ba. Wannan za mu yi kokarin kauce masa. To sa'an nan a cikin karatun ba mamaki mu zo wata gaba, sai mu ga gabar ba za mu yi mata adalci ba idan muka gama ta a iya yau ko a iya yanzu da muka zauna. Da iya yiwuwa wata gabar ko wasu ayoyin mu kwana uku ko hudu alaran ma yana maimaita mana, in ba ku manta ba har haka muka dinga yi. Wasu ayoyin sannan muka yi sati guda, aje a dawo, wani har yana cewa malam ba za a matsa gaba ba ne,
An gane ko? To wani lokaci zaka samu akwai wato fa'idoji ne da malamai suke fitarwa. Kuma tsallake su ina gaba ba ci gaba bane a karamar Allah. Yawwa, saboda haka a tsaya din a fahimta ba wai gaggawar mu sauka ba. A in mun sauka ina muka dira. Ko ba haka bane? Yawwa, ta iya yuwa ka sauka ka dira kan kaya ai kaga an samu matsala. Da baka sauka ba ma da yafi ma. Amma idan ka sauka ka dira kan katifa. To kaga ai gaba ta kai mu ko? To insha Allah ta'ala ba za mu dinga gaggawa na cewa sai mun sauke sura ko sai mun gama ta ba. Gaskiya wannan ba ɗabi'ar mu bane. Mukan so a wasu lokuta mu ta maimaita ayoyi muna ta fitar da abin da Allah ya sanar da mu gwargwadon iyawa. Muna addu'a Allah ya datar da mu akan haka din ya kuma ƙara mana ilimi mai albarka na tsoron Allah. To abu na ƙarshe shine a wasu lokuta zaka ga wata gaba ta zo akwai wasu dogayen hadisai wanda wani hadisin sai ai kwana uku ma ba a gama shi ba. To gaskiya duk in mun zo wannan zamu iya dauko waɗannan hadisan mu ta karanto su mu ta fito da abubuwan da yake kunshi a ciki dan fassara ma'anonin abin da muka karanta insha Allah ta'ala. Wannan mun yi haka ne ko muna wannan bayani in ba kuma ta ba duk shekara in muka zo tafsiri kafin mu shiga tafsirin mu kai tsaye mukan yi kokarin gabatar da ire-iren waɗannan bayanai din saboda ya zamanto mu zamanto ala basiratin wa ilmin akan basira da ilimin abin da muke yi. Muna addu'a Allah ya datar da mu Allah kuma ya mana muwafaka. Surar da muka kwana a kai wanda bara ina jin ran 21 muka ni kan dai na tsai da tafsiri a sakamakon azurtan da Allah ya tafi ne goman karshe a kasa mai tsarki. To na tafi na bar muna farko-farkon suratul hadid. Farko-farkon suratul hadid. To kuma na bar malam Dr. Talle akan ya ci gaba. To amma abinda nake gani fa'idar da kuka samu a gurin Dr. Talle Allah ya saka da alheri. Sai a rike ta. To sannan mu kuma zamu zo zamu sake bin wannan sura daga farkon ta ma zamu dauko ta insha Allah ta'ala. Sai kuma yadda zamu dauko ta ne daga farko. To amma a yau abinda nake so mu danyi tattauna nasiha ne nake so na yi mana tare da ni da nake magana akan shigowar wannan wata mai alfarma. Kasancewar wata ne wanda dukkanin mu nan gaba daya mun yarda wata ne mai daraja mai girma mai mutunci mai albarka. Amma abin mamaki da takeici a mutane suna ainihin wato rasa gwabi da alherin wannan wata. Suna bari abin yana zagwanye musu yana salwance musu ya zamanto azumin ya zo har ya wuce. Wallahi wani bai mori azumin ba. Ba ma maganar ibadoji da ayyukan alheri da ake bukata ana yi ba. Wani hatta zallar azumin baya iya tsayawa ya inganta ya kyautata shi. To sai kaga alheri da yawa ya kubuce mana. Kuma wannan azumi da Allah ya halarto da kai bana kana cikin masu yin sa kuma da lafiya. Wallahi tallahi ba karaman ni'ima bace. Domin ni ina da yaqini wala Allah akwai abokinka da bara kuna zuwa tafsirin dan tare da shi. Bana kuma Allah ya dauki rayuwar shi. Akwai da yawa haka ko babu? Akwai su da yawa. Wanda da kuna zuwa tafsirin nan tare da shi, bara da shi kuka zo. Bana kuma kafin dawowar wannan azumi shi kuma ya koma ga Allah. Kai kuma Allah ya ma gamdakatar din isowa azumin. To sai ka gane da kai da shi ba wanda ya biya Allah ya masa ni'imar da ya masa. Kuma shi da ya riga ka bai yi gaggawa ba. Kai da ka saura ba ka yi jinkiri ba. Kowa lokacinsa yake jira. Amma dai babban abin da ake bukata shine lokacin da Allah ya baka to kar kai wasa ya kubuce ya zagwanye ya tafi ba tare da kayi amfani da shi ba. To wannan shine riba. Amma idan ka kuskura damar lokacin yanayin da Allah ya azurta ka da shi kai wasa ya zo ya kubuce ba tare da ka amfana da shi ba to wannan shine babbar matsala da dan adam zai fuskanta a rayuwar shi.
duk asara mai sauki ce, kai asarar dukiya, kai asarar wani gaba ta jikinka, kai asarar wani abu na kadara, duk abin da zaka yi asarar sa a irin wannan dangin wallahi asara ce mai sauki sama da a ce kayi asarar lokacinka ko kayi asarar imaninka. Duk sauran da sauki, amma wannan asarar ta lokaci da yanayi wallahi ba karaman aiki bane. Yasa an samu daga cikin magabata akwai waɗanda tsakanin lauma da lauma sai sun yi tasbihi ga Allah saboda ba sa so lokacin su ya tafi a banza. An samu cikin magabata akwai wanda kwanciya baccin sa ma yana daukar mataki wajen ya zai yi ya ƙara ilimi ko malamin da aka ce kusan mujalladi nawa ya rubuta irin ka san in ka zo bacci kafin ka dau baccin ya dauke ka wata ran kakan yi tunani haka kai ta nazari akan wasu abubuwa bayan kayi addu'a wallahi a cikin wannan nazarin sai tuno wata aya ko wani hadisi ko wata fa'ida to yana da littafi takaddu a gefen sa da biro yana tunowa sai marma zai dauko sai ya bude shafi sai ya rubuta sai ya mere aji a aka san da ya rubuta mujalladai volumes ba wai volume ba volumes saboda ba sa wasa da lokacin su ba sa wasa da abin da Allah ya ajiye su akai sun san muhimmancin lokaci. To dan haka wannan damar da Allah ya shigo da kai cikin ta akwai wanda wallahi wallahi da zai same ta da kakarsa ta yanke saka yana ganin a iya wannan kwanakin zai iya samu ya cilla ya tabe ma'ana ya samu yayi abin da zai samu rahamar Allah gobe kiyama. To amma kai yanzu Allah ya baka ita yanzu daga jiya azumin farko zuwa yau azumi na biyu karshen ta ko aya ɗaya ba karanta na alkur'ani ba kuma in kai wasa a haka wannan kwanaki za su tafi ba kai komai ba. Wala Allah a samu wanda jiya bai bi tarawihi ba shi bai yi a gida ba shi kuma bai yi a masallaci ba kuma wani wallahi a haka wannan sallar za ta wuce bai yi ta ba kuma bai yi a gidansa ba. Akwai wanda yanzu tunda aka fara azumin nan jiya zuwa yau ko tsagin dabino bai ba wani sadaka ba kuma ya zauna kawai shi wai shi talaka ne wai shi ba shi da shi bayan annabi yana cewa ittaqullaha walau bi shiqqi tamratin ittaqun nara na'am jazakumullahu khaira ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin ko ainihin wato ne mu tsari daga wutar jahannama koda da tsagin menene dabino baka da kudin tsagin dabino. Tsagin dabino baka da kudin na fata an fahimta. To amma wai yana jira wai shi dai sai dai a bashi ba zai iya yunkuri dan abin da yake da shi ya bayar ba. To wannan ba daidai bane duk yana daga cikin amfani da lokaci na Ramadan din kar ka sake wannan kwanaki su wuce maka ba abin da kai kai kokari ka saka wa kanka magabata jama'a magabata hizbi suke sa wa kansu hizbi mutun ya ce to ba wai magana a cikin Ramadan ba a'a a duk kwanakin su na duniya za su saka wa kansu abinda za su karanta na Alkur'ani ko za su yi sallah da shi na Alkur'ani kuma wallahi tallahi ko bacci suka yi bacci ya kwahe su ba su yi ba in suka farka he sun yi ko kuma a ce ya hige musu har wani hizbin ya zo to he sun hada guda biyun nan da na jiya da na yau wallahi he sun hada sun karanta ba su yadda ba ya wuce maka ba ta haka suke yi har ka ga hadisai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa wanda dai ya manta hizbin sa bai yi a dare kaza ba to yana da daman ramawa ko yin sa a dare kaza ko a lokaci kaza saboda a nuna maka time utilization yadda ake amfani da lokaci wajen bunƙasa imani da bunƙasa tattalin arzikin takawa. Wannan dalilin yasa hatta wannan azumin inda zaka tambayi meye dalilin yin sa Allah ya ba mu amsa alarama Allah ya ce wannan azumi dan mu ji tsoron Allah ne Allah ya ce mishi billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min قبلكم لعلكم تتقون.
نعم أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر نعم وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين نعم فمن تطوع خيرا فهو خير له نعم وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعملون الله مدوكين سلكيتي Ya ayyuhalladhina amanu ya ku wadanda kuka bada gaskiya da Allah kuka bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka yi imani cikakken imani da Allah da yarda da hukuncen Allah da kuma yarda da sakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutiba alaikumus siyam Allah ya ce na wajabta azumi ko an wajabta azumi akan wajabtawa bi ma'ana dole gyada ta mai in taki ta sha matsa Ma'ana dole ne kai azumi matukar dai lafiyar ka kalo kuma ba wata larura da shari'a ta yadda ka bar wannan azumin saboda shi dole ne kutiba alaikumus siyam Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum kamar yadda aka wajabta akan wanda suka zo kafin ku ma'ana ba mu muka fara azumi ba jama'a wannan azumin ibada ce wanda magabatan mu sun yi ta annabawa sun yi azumi jama'a idan ma ka ji kalan nasu to sai kaji kai idan ma irin wannan aka zo anya za a gare da kai lafiya kuwa saboda suna su ba irin namu bane wai ko ina fata an fahimta so saboda haka kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suka zo kafin ku kamar ka tambayi Allah Allah me yasa kace mu yi azumi sai Allah ya ce la'allakum tattaquna abin da yasa nace ku yi azumi in kuna azumi za ku samu ƙarin tsoron Allah za ku zama masu takawa za ku zama masu tsoron Allah da bin rayuwa a hankali za ku bautawa Allah in azumin ka ya karbu wallahi tallahi hatta rayuwar ka heta canja hatta rayuwar ka heta canja hatta yanayin ka sai ya canja kai wallahi lafiyar jikin ka ma heta canja matukar azumin ka ya samu shiga a gurin Allah ba ba wani abu na rayuwar ka wanda ba zai canja ba domin takawa babu abin da ya kai ta alheri gaba daya a rayuwa to Allah ya ce dan ayi takawa yace ayi azumi sai Allah madaukakin sarki yace ayyaman ma'dudat kwanaki ne kididdigaggu 29 ko 30 kwanaki ne kididdigaggu 29 ko 30 Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin wanda bahi da lafiya cikin ku ko kuma yana halin tafiya fa iddatun min ayyamin ukhra ko to ya kirga wasu kwanaki bayan ramadan sai ya biya ma'ana ya sha malamai suka ce ana kaddara fa aftara fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra wanda ya zamanto mara lafiya ne ko yana halin tafiya wannan dalili na rashin lafiya ko dalili na tafiya ya sha azumi to shikenan sai ya kirga wasu kwanaki bayan ramadan sai ya biya sai Allah ya ce wa alal ladina yutiquna hu fidyatu ta'amin miskin wannan hukunci ne wanda malamai suka ce an shafe shi wanda za su iya kuma su ciyar da miskinai ko ba su da damar yi amma za su iya su ciyar da miskinai malamai suka ce ana nufin tsoho ko tsohuwa to amma su ma wannan hukuncin malamai suka ce ya fada akan su an gane magana da kyau ko me ya goge wannan hukuncin shine wa anta sumu khairal lakum in kuntum ta'lamuna ku yi azumi yafi alheri akan ku ciyar an gane magana da kyau ko saboda haka da tsoho da tsohuwa sai in ba za su iya bane aka ba su damar menene ciyarwa amma in za su iya to su yi shine abin da yafi an gane magana da kyau ko maganganu guda biyu cikin ayan nan masu muhimmanci na farko an ce dan ayi takawa aka ce ayi azumi
shi yasa da Allah ya tahi da ya dunkule jama'a gaba daya ya tattara su guri daya ya daure su sai ware iya masu takawa yace ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ الله مدوكين سركي يتي يا أيها الناس يا كو دندزو دا تارو دا ماتو دا آير متاني غبا دايا duk gaba daya kowa da wanda suka mutu da wanda suke rayi da nada da na yanzu kap inde kai dan adam ne to da kai Allah yake magana ya ayyuhan nasu ya ku mutane inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa Allah ya ce ni na halice ku dangin maza da dangin me mata wa ja'alnakum shu'uban muka sanya ku yanki yanki bangare bangare jama'a jama'a gungu gungu wa qaba'ila kuma muka sanya ku kabila kabila ba dan komai ba Allah ya ce li ta'arafu dan ku dinga fahimtar junan ku yanzu da Allah ya mu dukkan mununmu kamar yan China sai kaga baban wani ka je ka abun nan sa ahe ba baban ka bane ko ba haka bane ashe ba baban ka ba duk an yi kamato an gane maganar da kyau ko to amma Allah sai yayi mu daban daban kana ganin wanda ba naka bane zaka ce wannan ba nawa bane kana ganin wanda ba dangin ka bane zaka ce wannan ba dangi na bane kana ganin wanda ba yaran ka bane zaka ce wannan ba yare na bane to ba an yi mana haka dan ko mu dinga kabilanci ba kabilanci haramun annabi ya ce mutumin da duk yake da kabilanci a zuciyarsa ko da da kwaye zarra ne ba zai shiga aljanna ba kace kai yaran mu yafi na wani kazi kabilan mu tafi ta kaza a manzo Allah cewa la fadla ala al-arabi ala ajami wala ala al-ajami ala ala arabi wala ala al-abyadi ala al-aswadi wala ala al-aswadi ala al-abyadi kullukum min adam wa adam khuliqa min turabin manzo Allah yace ba bambanci tsakanin balaraban mutun da kuma wanda ba balarabe ba haka kuma wanda ba balarabe ba bai fi balarabe ba haka kuma fari bai fi baki ba baki ma bai fi fari ba dogo bai fi gajere ba gajere bai fi dogo ba ko mai fadi bai fi tsigi tsila ba tsigi tsila bai fi mai fadi da kauri ba gajere bai fi wada ba wada bai fi gajere ba dara wada bai fi wada ba wada bai fi dara wada ba na fata an fahimta kullukum min adam dukkan ku daga annabi adamu kuke wa adamu khuluqa min turabi an gane magana da kyau ku yasa wani yake cewa annasu fi jihati tamthili akfa'u abuhumu adamu wal ummu hawwa'u fa in yakul lahumu min sulbihim nasabun yatafakaruna bihi fatin wal ma'u yace al annasu duk mutane gaba ɗaya da kake gani fi jihatin tamthili in za a buga misali ne akfa'u gaba ɗayan su ɗaya ne ba wanda yabi wani sai yace abuhumu adamu baban su kaf shine annabi adam wal ummu hawwa'u uwar kowa ita ce hawwa'u da haka daga kaga mai suna hawwa'u uwar ka ce kaje ka gaishe ta an gane magana da kyoku yi to sunan asalin mahaifiyar ka ta farko kenan haka duk wanda ya ga adamu ya je ya gaishe ya ce baba ina wuni eh saboda sunan asalin baban ka ne na farko Allah rahmai ce yayi biyayya na ce ai dole sai yayi biyayya ai eh a gane magana da kyau ko abuhumu adamu wal ummu hawwa
yace wa iya kullahum fi sulbihim nasabun fi aslihim nasabun, yace imma ace suna da wani abu na nasaba a cikin tsatsan su, ya tafakaruna bihi, wanda har za su yi mutane alfahari da hi, fatinu wal ma'u, to ruwa ne da turbaya, ba da hi aka haifu aka halitu baban mu ba, to in ma za ai alfaharin da wanne ne, kace ni dan kasa ne, ni dan turbaya ne, to kaga ana alfahari da turbaya, ma'ana yana so ya nuna mana cewa bai kamata mu dinga alfahari da jiji da kai da isa bayan muna sane da asalin mu cewa mu turbaya ne da ruwan mani ba. An gane magana da kyau, inde mun san mu ruwan dugon mani ne da turbaya da kasa, wanda asalin mu kazanta ce, kuma muka zo Allah ya tsarkake mu, to kaga ba wanda zaka daga wa kai ka nuna wa kai wata tsiya ce. Shine yake cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai yace lita'arafu, dan ku funinga fahimtar duranku. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda kawai zai yi tinkahon yafi wani shine wanda yafi kowa tsoron waye, tsoron Allah. To shi mafi tsoron Allah kan an riga an same shi a duniya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda motsi ka dan Annabi daga an taba sai ya ce ala inni atqakum billahi, ku sani kaf na fi ku tsoron Allah. Dan haka wannan matsayin na farko an riga an samu wanda ya hau kansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kai ma sai ka biyo baya, ka biyo baya, ka biyo baya, a dinga kwatantawa, sai a zamanto an shiga layin sahabbai da layin tabi'ai da layin tabi'u tabi'ina wajen jin tsoron Allah da abun nan. To fa'idar da ta sa na kawo wannan magana da wannan ayar shine shi asalin wannan azumi dan mu ji tsoron Allah aka ce mu yi shi. Hikimar yin sa shine ka ji tsoron Allah, ka samu ƙarin tsoron Allah, ka samu ƙarin gyara alaƙarka da Ubangiji. Ya zamanto abinda da kake yanzu baka yin sa, abinda da baka yin sa na alheri yanzu ka dawo kana yin sa, wannan shine tsoron Allah. Mutum ya taka tsantsan da Ubangiji, kada yi wasa da lamarin Ubangiji, kada yi wasa da lamarin ibada, kada yi wasa da duk abinda Allah ya dora mishi. To haka kuma duk abinda Allah ya tsawatar, to ya zamanto ya kubuta daga aikata shi, ya watsar da shi, yayi wancakali da shi. To in wannan ta faru, to gaskiyar magana azumin da kake yi wallahi ya maka amfani. Abin da yasa nake wannan magana, wallahi kaina nake wa nasiha da kuma ku baki daya, amma farko dai ni ta fara amfana ta kafin ta amfani kowa, shine zaka ga muna ayyukan ibada, muna ayyukan alheri, amma halayenmu ba sa canjawa. Masu ibadar azumin nan dai su ne kuma su ketarawa gidajen mutane suna yi musu sata, ana samu ko ba a samu. Kaga wannan azuminsa bai zama karɓaɓɓe ba, domin bai masa amfani wajen hana shi saban Allah ba. Mai azumin nan dai shine zaka samu kuma yana neman yarwa ne, yana wucewa da ita wasu gurare, yana abin da ya ga dama da ita, shi kuma azumi yake yi, musulmi ne, yana azumi. Wannan yana nuna ibadarsa ta azumi amfaninta in ma akwai, to gaskiyar magana ta yi karanci kwarai da gaske, ya kamata ta hana shi waɗannan abubuwa. Zaka yadda da ni idan ka ga akwai musulmin da sabo wannan idan aka ambata sai hankalinsa ya tashi, ba wai maganar ya je ya aikata ba, ana ambatawa zai rasa ina zai sa kanshi. Zaka yadda da ni idan ka ga wanda idan ya ga an kashe wani ba fa shi yake san ba, amma sai ya kasa motsawa daga inda yake. Amma wane kuma shi ma musulmi ne irinsa, wala Allah ma sunansu ɗaya, sunan wancan Ahmadu shi ma sunansa Ahmadu, amma shi wancan Ahmadun ya faskara wani adda kuma ya yi mursisi, ya daka tsalle, ya yi ihu, shi kuma da aka sara addar a kusa da shi ya hau bari yana makyarkita yana neman ina zai zauna ya huta. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Kaga daga nan zaka gane akwai bambancin matsayi na imani da takawa da tsoron Allah tsakanin wancan Ahmadun da wannan. Jama'a ana samu ko ba a samu? To yadda wancan Ahmadun yake mai jin tsoron Allah, wanda ko sabo ko aikin aisha ya ga an aikata hankalinsa tashi yake, to haka fa ake son wancan wanda zai sara wana kuma ya tsalle ya ihu, haka ake so ya zama kamar wancan Ahmadun. To ya aka yi, me ya faru?
To wannan shine dalilin ibadojin nan da muke. Sallan nan da kuke gani Allah da kansa ya nassanta mana cewa tana hana. Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi ya kai annabi Muhammad sallallahu alayka wa alihi wa sallam karanta musu abinda muka sauke maka muka yi maka wahayi da shi na alqur'ani bayan ka karanta musu kuma wa aqimis salata ka kuma tsaye da sallah utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah ka karanta musu ka musu tafsiri kai musu bayani na abinda muka sauke maka muka yi maka wahayin sa na alqur'ani sannan kuma ka tsaye da sallah sai Allah ya ce inna salata domin lallai inna dinnan harfu nasmin ne wat tawkid harfi ne na nasaba da karfafa magana as-salata ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu zahira ala akhirih an gane ko inna as-salata lallai tabbas dahir ba ko kwanto maganar Allah ce jama'a lallai ita sallah tanha anil fahsha'i in mutun yana yin ta tana hana shi al-fasha me al-fasha malamai suka ce daga an kira alfasha abinda kake iya fassara shi da gaggawa kafin aje kan kowanne irin sabo ita ce zina wala taqrabu zina Allah ya ce kar ku kusanci zina sai ya ce innahu kana fahishata zina alfasha ce saboda haka malamai suka ce daga an kira alfasha farkon abinda ake fassara ta da shi shine zina sannan sai sauran abubuwa su biyo makamantanta madugo luwadi sauran dukkanin dangin sako alfasha ne amma zina ita ce farkon fassara an gane magana da kyau ku saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce inna salata tanha anil fahsha lalle sallah tana hana alfahsha tana hana zina to yanzu kai ya akai kana azumi kana sallah kuma kana zina kun ga zinace-zinacen da ake wallahi tallahi sun wuce tunanin mutane fa zinace-zinace ake babu kama kafar yaro na rantse muku da Allah yarinya karama wallahi in aka zo maka da ita aka ce maka tana zina sai ka rasa inda zaka sa kanka yara kanana malam matasa yan shekara 18 19 20 22 da 3 da 5 zaka sha mamakin irin yadda za a zo ana gaya maka cewa suna ta zinace-zinace. Kwanakin baya, Commander na Civil Defense, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya gayyace ni, naji ya gayyace su Mallam Dokoro, ya gayyace su Mallam Isa Taliyawa, ya gayyace su Mallam Isa Alawi da sauran manya-manyan malamai. Sun je har office din. An kamo wasu yara ne sai ya ce da Allah na zo ne musu nasiha. Ya sa wani a gurin ya buga mun waya ya ce da Allah ne ya hakuri. Na bar duk abin da nake na tafi. Wallahi da naje aka fito min da wasu yara kanana an kamo su a gidajen alfashan nan da ake ginawa kananan gidaje na iskanci wallahi wallahi ban iya tashi a gurin ba har sai da na zubar da hawaye saboda takaici da bakin ciki da tashin hankali yarinya ce aka nuna min shekarar ta 16 jama'a shekarar ta 16 amma wallahi babu wani nau'in abin sha da ba ta sha da bakinta take ce min har giya tana sha da bakinta shekarar ta 16 wallahi tace min waɗanda suke kwanciya da ita a wuni akalla sun kai mutum 8 zuwa mutum 9 daga safiya zuwa dare kuma wani abun mamaki da ya daga min hankali wata yarinya ce ta saka ta a cikin harkar kun san wani abu duk wanda ya zo ya zina da ita ita wannan yarinya ita take karɓar kuɗin ita ba ita ake bawa kuɗin ba
sai dai karshen yini ta dauki 500 700 da aka kawo mun wacce ita take karbar kudin na tambaye ta nace kina karbar kamar nawa a kowace saduwa da aka yi da ita tace wata tana wani yana tana karbar 700 wani 900 wani 3000 wani 5000 amma wallahi a karshen yini naira 700 za ta dauka ta bata sai dai ta saya mata kayan maye ta saya mata kwalbar giya wannan fa anan nan garin nan fa ba wai wani guri ba commandant civil defense a gaban sa muka yi wannan abu ƴaƴan musulmi ne wanda suke abin da su ƴaƴan musulmi ne ga sunan duk an jera su ga sunan muna kallon su to abin da mu muke tambaya shin wannan azumi da muke da waɗannan ibadoji da muke yi da Allah ya nuna mana cewa yin su yana ƙara tsoron Allah yin su yana hana alfasha yin su yana hana zina yin su yana hana kadaki wani yin su yana hana kaci mutuncin wani yin su yana hana kaci zarafin wani yin su yana me yake faruwa kaga mutum musulmi yana waɗannan ibadojin amma rayuwarsa kwata kwata bata canjawa me yake faruwa yana da kyau da ni da kai mu bincike waɗannan abubuwa saboda haka azumin nan jama'a wallahi ka dinga yin sa kuma kana auna rayuwarka wannan hi zai sa ka gane lalle azumin ka yana ma amfani ko baya maka amma in ka ci gaba da tafiya haka ai kana cewa ya Allahu Ghafurur Rahim ne to kuma ka sani shadidul iqabi ne har ilau lalle Ghafurur Rahim ne mai gafara ne mai yawan gafara mai yawan rahama amma kuma mai tsananin uquba ne kuma har ilau saboda haka mafita a guri na da kai shine mu ji tsoron Allah mu dinga ja baya daga ayyukan asha da ayyukan da basu dace ba domin wannan shi yake duna lalle ayyukan mu na ibada yana mana amfani a cikin zukatan mu da kwakwalan mu da rayukan mu da komai namu amma rashin yin haka to gaskiyar magana akwai alamar tambaya dangane da rayuwar mu gaba daya azumin nan saboda a nuna mana gata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yace duk mutumin da yayi wannan azumi yana mai cike da imani ka ji fa cikakken imani ka cika da imani da neman lada a gurin Allah manzo Allah yace an gafarta maka zunubanka da duk suka gabata wai ana so kai training na takawa da tsoron Allah a yafe ma abin da ya faru baya ka gyara gaba amma wallahi wani yanzu dazu naga wani ya dora magana ne kamar ta shega haka da irin tsiya ta en Facebook amma ko magana akwai darasi a ciki domin kai ya kamata ka kaifa mai musulmi ne mai hankali ko mutun ya dora abu dan ya bada dariya kai kuma ka dauki darasi a ciki wani ne ya dora yake cewa wai liman ne ya juyo yace kalle ku da Allah ko kunya ba kwaji da ba wanda nake gani a sallar asuba sai yanzu ɗaya ga watan ramadan duk kun ba kun cika mun masallaci shi ya dora ne yayi dariya masu komen suna ta komen suna kyalkyale dariya suna sa alamun wannan gwaigwai mai dariyan nan akwai wani gwaigwai da zaka ga an sa wai yana tuntsira dariya ko me sunan sa irin muji ko to an sa wannan gwaigwai din ni kuma wallahi abin ba dariya ya ban ba darasi ya bani eh wato abin daban ne ko haka ne to ai so muke din mu zama iri daya eh amma abu malam yace wai abin daban ne wai mu da masu daban a duk daya ne baka ji yanzu baka ce inna akramakum inda Allah a takakum ba ina fata an fahimta so abin ni sai bani darasi cewa gafa gaskiya abin da ya faɗa haka ne mutane sun watse sun bar gurin Allah sai yanzu da azumi ya dawo suka dawo shi kuma Allah ya ce na karbe ku eh sun yi dikamfi yanzu kuma sun dawo sun yi register Allah ya ce na karbe ku domin ba haushi ya ce wai hannunka fa zai riƙe ka yanke ka yar ba shine asalin fasarar nan Allah ba zai watsar da al'ummar shi ba wallahi duk yanda kowa kangare kana dawa ka ce na karbe ka in babanka ne kai mar haka sau uku a na hudu zai ce bar gidan nan
ko ba haka bane jama'a amma Allah ka gudu ka dawo yace na karba ka sake guduwa ka dawo yace na karba ka sake guduwa saboda hi ne ya halice ka ba wanda zai maka wannan in ba shi ba so saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah mu yi amfani da wannan damar da Allah ya bamu wajen gyara ayyukan mu na sabo da kuma yin ayyukan alheri da ribatar waɗannan kwanaki masu daraja ta hanyar yawan karatun alqur'ani ta hanyar yawan tasbihi yawan hailala ta hanyar yawan kyauta yawan sadaka ta hanyar yawan sallah da yawan zikirori ta hanyar kyautatawa iyaye kyautatawa magabata kyautatawa iyalai yalwata musu gurgurdan abin da Allah ya hore sannan ka yi amfani da damar nan musamman ga waɗanda Allah ya ba su dukiya ku fito da abinci ku raba wa mutane a wannan gabar nake so sa wasu mutane a addu'a saboda wallahi suna iyakacin kokarin su wajen taimakawa mutane na farko shine Alhaji Sa'adu Alime Silifas ana ce maka dai ga watan Ramadana zai dauko zakashi ya kawo a taimakawa bayin Allah dan haka wannan karan ma ya turo mana kudi naira 200 da nawa da 50 an gane magana da kyau ko Allah ya saka mishi da alheri sannan akwai Senator Sa'idu Ahmad Alkali kwana 4 ko 5 ga Ramadan kafin Ramadan din nan wallahi ya bada shinkafa irin 10 kg guda 100 aka raba bayin Allah guda 100 kuma ba iya mu ba ya kai masallatai da yawa guda 100 to kaga shi ma yayi kokari sannan yanzu haka ina ga waɗannan sun iso ne ba su iso ba ko yanzu haka an buga mun waya ya ba mu sola guda 8 wanda za a kafa a masallacin nan dan ba mu haske dangane da ai abun nan sallar tahajjud da sallar tarawihi da sauran abubuwa da muke na programs wanda zai kara haskaka mana gefen masallacin nan sola guda 8 wallahi ya turo mana wanda ma ya kawo abin yace duk gaba ɗaya inda ya raba sololin mu kadai ne muka samu 8 wasu gurin 3 wasu gurin 2 ma wasu gurin 5 amma mu yace a kawo wa Al-mulaqab bil albani guda 8 amin summa amin so Allah ya saka mishi da alkhairi Allah ya biya shi da jannatul firdaus to irin waɗannan abubuwa ake so masu kuɗi da masu dukiya da ƴan siyasa ku ji tsoron Allah ku fito ku taimaka mutane mutane suna cikin wani yanayi suna cikin wani hali dangane da wannan rayuwa ga cash policy yazo ya zama mana bala'i la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yanzu yayi sauki to ga wani manager a can yace yayi sauki ka gani ta ba wani sauki sai dai su manajoji wala Allah su Allah ya saukaka musu ko na yawa to to wai baba Ibrahim yace amma transfer 5000 yanzu ka bamu ko 50000 ma kai so saboda haka a dan fito a taimaka mutane jama'a shekaran jiya ina ganin Omefele ne ko Emefele ne me sunan sa wannan eh Emefele ko to Emefele eh Godwin Emefele eh jiya na gan shi yana bawa mutane hakuri wai dangane da matsala na transaction bankuna he a tura kudi sai kwana 5 kafin ya iso wai maganar yanzu tukunna cash ba dai babu shi ko ba haka ba to ba kuma cash din ba yanzu transfer man aka yi sai kai sati guda kana jira wata ran ayyana ramma kaga akwai matsala wallahi nace to ba ku shiryawa wannan abun ba dama ku kaka ba wa mutane wato ina so ku lura da wani abu kasahen da suka ci gaba wannan abun fa ina so ku sani ba wai wani sabon abu bane a duniya abu ne wanda yake sananne a duniya wanda yake dan zuwa ko dan da Saudiyan nan da Allah yake dan azur zaka sha mamaki akwai wani gidan abinci ana ce masa albaik gidan abinci ne wanda ake bada abinci na alfarma irin na manyan mutane amma gwamnati ta saukaka shi kai ma talaka kana iya zuwa ka saya riyal 15 ne riyal 10 riyal 20 25 zaka iya zuwa ka saya wallahi computer suke da su inde kana da system din kana zuwa ba wai maganan ka soka ATM a jikin POS ba a'a kawai kan ATM din ka zaka haska a computer tana haskawa ta kwashe abin da take bin ka billahi la ilaha illa huwa mala arab kana haskawa an haska ka wallahi mala
kana mika fuskar ATM din tai dil kawai ka sa aljihunka an gama shikenan an gama to amma mu nan kuda kuda kuli jama'a kuda ku har yanzu abubuwan mu basu waye ba aka ce sai an kaka ba mana cash policy ba dole a sha wahala ba ka gani cashless to saboda haka da Allah a fito da kudade a fito da kayan abinci a fito da suga a fito da wake da masara da shinkafa da kudi yawa jazakumullahu khairan a raba wa bayin Allah jama'a Allah zai taimaka wanda ya haka wallahi a surar da zamu shiga akwai maganganu ire-iren waɗannan kuma in mun zo zamu fadada su insha Allah ta'ala domin samun fawaid na waɗannan abubuwa muna addu'a Allah ya sa mu wannan azumi lafiya Allah ya sa mu kuma gama shi lafiya Allah ya albarka a cikin iliminmu ya albarka a rayuwarmu ya albarka a iyayenmu ya albarka wa matanmu ya albarka wa ƴaƴanmu ya albarka wa sana'o'inmu ya albarka wa kasuwanninmu ya albarka wa matanmu da ƴaƴanmu da duk abin da muka mallaka Allah ka sa masa albarka Allah karka haramta mana ladan wannan azumi ya Allah karka haramta mana ya Allah ladan ibada da kuma yin ibada a cikin wannan azumi ya Allah Allah ka sa mu ibadar kuma ta zama karbabbiya a gurin ka ya Allah Allah ya saka duk wanda suke taimaka mana a wannan tafiya da kuma wannan hijima Allah ya biya su da aljanna Allah ramma muna addu'a Allah ya saka masa da alheri Allah ya biya shi da aljanna Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira abinda duk yake nema a gurin Allah Allah ya bashi wanda yake neman tsari Allah ya tsare shi ya Allah muna roƙonka ƴan committee mu duka da suke taimaka mana wajen gudanar da wannan harkoki Allah ya saka musu da alheri gaba ɗayan su Allah ya biya su da aljannar firdaus ma'aikatan mu na social media da suke ta fama dare da rana safiya da maraice in Ramadan ya zo ba su da tsugun gaggawa suke a gama karatu su dora su tura can Allah ya saka musu da alheri Allah ya biya su da aljanna Allah ya hada mu da su a jannatul firdausi wannan karatu ana nuna shi a gidan talabijin na Albani TV daga karfe 8 zuwa 9 na dare bayan an gama tarawihi insha Allah zaka je ka samu ana wannan tafsiri din sannan ana kuma jin sa a gidan rediyon Amana daga karfe 12 zuwa karfe 1 a na rana to sannan akwai wani gidan talabijin ma amma shi sai zuwa gobe wala Allah zamu sanar da karfe nawa ne da kuma sunan gidan talabijin din insha Allah ta'ala wassalamu alaikum na'am to Allah ya saka da alheri wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masha Allah wa alaikum assalam dama shi da sanarwa kuma Allah ya san insha Allah na'am batun karatu da sanan rana na'am Oke, to to bar mu sana. Yawa, to sannan Allah rama kun san bayan yana ja mana baki a nan saboda tawadu'u da kankan da kai. To kuma shi ma babban malamin tafsiri ne yana yi a Darul Ilmi. Saboda haka ana gayyatar jama'a da daddare ake wannan tafsiri da karfe nawa? 9 zuwa 10 na dare. Saboda haka muna buƙatar bayan Allah su halatta domin samun fawaid. Allah ya saka masa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.